Magana ne akan ƴaƴanka. Ɗana me yi? Ɗanka ya je ya samu ƴaƴana suna ciran goruba. Ya rufa su da duka ya mun jina-jina da ɗana. Don haka. Na Allah, na Allah. Dan ɗanka ya zo ka gaya masa abubuwan da na aikata maka. Gobe ba zai je ya sake wa dan wani ba. Kai ma ba za ka ba shi shawara ya je yi wa dan wani ba. Wannan ai iskanci ne. Malam Alimu. Malam Alimu me ya faru? Jingina ne. Jinginan dai kan jingina. Wai yanzu dama albasa ba ta halin ruwa ba fi sabilillahi. Wai ba balali dai zai jawo masifa kala-kala ga rikicin. Ba balali ya hana ci ba. Bari in shiga gidan. Ka ɗan ce man kuna da ɗan mun